Maryama sanni da tsohonki marhaba muka yi gunki yarga Allah raya ki Allah kara mutuncinki har da matar biyar zuwanki yau muka wa ɗauki yar Hassan baki da ragar Asma'u a gaida ki farar iya mai kyawu ce aman suna rasa zance yar ga mai kyan sufa ta zarce duka faɗan zancen hankali na tantance wagga ya ɗaita da wance yar gida na mutunci ce rabbi shine ya amin kwaman su inda na kasance a wuri ba wani zance shi da ranar murna ce suka kara da kan ganga dan wake ɗiyar gar Asma'u zan yi wa wakar ga yar Hassan alaraya ki 09060926199 ko kuma 08160998060 daga bakin Ibrahim Aminu Kwamans ke cewa a yi saurare lafiya. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya muna yar Hassan diyar Asma'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Ilahu zan sa farko da shi ya kagi sama'u wanda yayi annabi Adamu yayo Hawwa'u rabbi shi din ne ya san mijin Asma'u kuma yayi Maryam yar Hassan diyar Asma'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Allah kalinka salati a gun Rasulullahi dan Abila da Abdullah rahatil arwahi kasa da Ali ashabu sun bi dan Abdullahi rabbi sahar yar annabi uwar shiraba'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Assalam yau nai sallama abu Maryama sallamar har izuwa wurin uwar Maryama na zo ne in taya murna da haihuwar Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Lale maraba muke yi da haihuwar Maryama haifu Maryama cikin duniyar Islama kuma kin sauka gidan mutunci yau Maryama kin yi dace da iyaye yar Hassan yar Asma'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Kwaman suke na yi wa tambarin ga yar Asma'u sanni ya a gurin Alhassan mijin Asma'u mai farare na yi da hannu diyar Asma'u Allah raya mana Maryam diyar Asma'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. To Hassan da Asma'u sai ku da ilahu wanda ya kyautar Maryama gare ku ilahu don ko wannan kyautar irin ta sai Allahu babu mai iya yawar irin ta kasar Sama'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Gidan su Maryam na gaya ciki da tarin jama'a sun taho yin barka dukan suna yin far'ar yama yau dai ni na kira ki ya mai sa'a ga ta bata da kiya Maryama yar Asma'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Sannu Maryam ya mai farin jini Maryama ya mai kyan yanayi kuce Maryama barakallah a yau zani ce gurin Maryama kai Allah ya tsaro diyar ga yar Asma'u. Marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana yar Hassan diyar Asma'u. Asma'u
da san sunan ku yau ya can dukkan mu baban Maryam muke kiran katige za sama umaman Maryam muke kiran ta da isa kai mu gaida amaryar Hassan ku ce ya sama marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u gaida mutanen mu masu san Maryama dan sun taya murna da haihuwar Maryama abokanai da uwaye wurin uban Maryama da ƴan uwan mata gun Hassan ku ce ya Asma'u marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u kakanni a gurin Maryam da su zan fara duka sun taya murna da haihuwar Maryama to ashe baba Sanusi zani sanyo fari baba sanyo gunka na yi fatan kairi baba Abu mai nama ma yana yin murna baba Shamsu mai nama na ga yayo murna baba Zayya mai nama ma yana yin murna baba Nura mai nama ma yana yin murya to ashe baba Lawan Direba na yin murya manga yar kuli yau ita ma tana yin murna dukka kakanni gundiyar gana gaishe su don fasun taya murna da haihuwar Maryama marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u kakanni gun Asma'u yanzu zan gaishe su Baba Ibrahim gaisuwa nake a gurinka kun ji yan bokon da sun kazarta na yanzu na kan Muhammad sarki shanu ina gaishe ka Allah ja kwanan Baba Shehulun gun samu Hawa'u sarkin shanu ai dole in gaishe ki Mama Mary ni gaisuwa nake a gurinki kun ji kakanni gun uwar diya Asma'u marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u yayan ni na uba gundiya suna taya murna har da yaya Bala yau na ganshi yayo murna yaya Garba mu gaishe shi dan yana taya murna na ga yaya da shi ma yana taya murna har da kannai ga uban diyar da duk sun murna Garba mai nama na ji yau yana taya murna dan Bala na ji yana faɗin a yau yayi murna ga ta Dodo ita ma a yau ashe taya murna ga da iyayen Maryama sandiyar Asma'u marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u mai gida ga Hassan gaisuwa muke a gurin Hassan fa ya yaba duk kokarin da kai a wurin sa sannu oga Bello mai nama na gaishe ka Allah tarwatsa duk wanda ke nufin ka da sharri marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u zuwan diyar gafa ya sa dukan abokai murna abokanai ga sai yau kukan su sun yi murna in marana a yau gaisuwa nake a gurinka mai ina mika gaisuwa nake a gurinka har Suleiman yayi marhaba da zuwan Maryam har da Malam Salisu ma yana taya murna kun ga dogo mai nama ma yana yin murna Jamilu mai nama na jiya yo murna har da Harisa alkali Ikiru yayi murna ga Hassan na gidan dogarawa na yo murna duk abokan baban diya suna taya murna marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u marhaba lale yau muke zuwan Maryama Allah raya mana ira sandiyar Asma'u